Sunayen wasu mutane da suka rayu da namun daji. Marina Chapman. An haifi Marina Chapman a wajajen shekarar 1950. An kuma sace ta tana da shekaru 5 kacal a duniya. Ana zargin masu sace ta ne suka yanke shawarar barinta a cikin wani babban jeji da ke da dogayen bishiyoyi a garin Columbia. Marina ta taso cikin manyan birrai da ke cikin dajin, har ta koyi ciyar da kanta da abincin da birran ke ci. Tana rayuwa cikin manyan bishiyai da koguna waɗanda birran ke rayuwa a cikinsu. Marina Chapman tana tafiya da ƙafafunta da kuma hannayenta, kamar da yadda dabbobi masu ƙafa huɗu suke yin tafiya. Tana kuma jin magana da kuma mayar da magana irin yadda birrai suke yi. Har an taɓa ba da labarin akwai lokacin da rashin lafiya na damunta, wani babban biri ya yi mata jagora zuwa wurin wani ruwa mara daɗi. Ta sha shi, sannan kuma ta yi amayar da abin da yake damunta da ke cikinta. Marina Chapman ta shafa tsawon shekaru 5 tare da birran, har sai lokacin da wasu mafarauta suka zo suka kubutar da ita. Bello. A shekarar 1996 wasu mafarauta suka gano Bello a cikin wata tawaga ta birarrika a dajin Falgore da ke Kano a Najeriya. A lokacin yana da shekaru 2 a duniya. Ana zargin iyayen Bello da yadda shi yana da watanni 6 a duniya, kasancewar Bello yana da tawayar ciki a jikinsa. An sami Bello da yin ɗabi'u irin na biri, har baya iya kwana a kan gado sai dai ƙasa ko kuma gindin bishiya. Sannan kuma yana magana irin ta birrai, ƙararsu da kuma ihunsu da kuma ƙiriniyar da birrai ke yi. Bello ya rasu a shekarar 2005. Daniel. A shekarar 1990 aka tsinci Daniel a wani jeji da ke ƙasar Andes, Peru, ƙasar da ke kudancin Amurka. Yana da shekaru 12, yana rayuwa cikin akuyoyi. An samu Daniel da cin ciyawa da shan nonon akuya da kuma kuka irin na awaki. Daniel yana tafiya da hannu da ƙafa kamar yadda awaki suke yi. Ozana Malaya. An haife ta a ƙasar Ukraine. Ana zargin iyayenta ne suka yi shaye-shaye irin na giya har suka fita daga hayyacinsu suka yadda ita. Tana da shekaru 3 a duniya. An tsinci Ozana a cikin wasu manyan karnuka. Tana yin haushi, cin abinci da lasar jiki kamar na kare. Ozana tana yin tafiya da hannu kamar na kare, sannan ɗabi'u da duk wasu al'amura tana yin su ne kamar yadda karnuka ke yi. An kubutar da Ozana lokacin tana da shekaru 7.5 a duniya. An kai ta gidan rainon yara, inda aka yi ta ƙoƙarin koya mata ɗabi'u da al'adu irin na yara da kuma mutane. An ci nasarar koya wa Ozana ɗabi'u da al'amura irin na mutane, amma kuma likitoci sun tabbatar da cewa ba za ta taɓa dawowa daidai kamar yadda ɗan adam yake ba. Dina Snatcher. An haifi Dina a wajajen shekarar 1860 zuwa da 61. An tsince shi yana da shekaru 6 a duniya a wani ƙungurmin jeji da ke Indiya tare da karnukan daji, wato wolf. Yana tafiya da ƙafa da hannu a lokaci guda, kuma yana cin ɗanyen nama tare da tsotsar ƙashi, kamar yadda karnukan jeji suke yi, wato wolf. Sannan Dino yana da dogayen farata a hannayensa da ƙafafunsa. Sannan Dino yana magana da al'adu irin na karen jeji. Sannan duk wani abinci da aka kawo masa sai ya sansana shi, idan ƙamshin abincin ya yi masa ya ci, idan kuma bai yi masa ba ya ture. Mafarautan da suka kubutar da shi daga dajin ne suka sa masa suna Dina Snatcher. An koyar da Dino rayuwa da ɗabi'u irin na mutane har tsawon shekaru 20, amma kash baya iya magana sai dai ihu da ƙara irin ta karnukan daji, wato wolf. Ya rasu a shekarar 1895 sakamakon John Sibunia. An haifi John a ƙasar Uganda. A lokacin da yake shaida shekaru 4 zuwa 5, ya ga mahaifinsa ya kashe mahaifiyarsa. Ko da John ya ga an kashe mahaifiyarsa, a maimakon ya gudu gurin jama'a, sai John ya gudu jeji. Jinsin gwaggon biri ne suka ɗau John suka ci gaba da renansa, har ya koyi tafiya da yarika da kuma cin abinci irin na biri. A shekarar 1991 aka kubutar da shi daga hannun birran. Kafin kubutar da shi sai da aka yi ba ta kashi tsakanin birrai da mutane a wajen karɓarsa. An koyar da John rayuwa da al'adu irin na mutane, har ya zama babban mawaƙi a ƙasar Uganda. Al'ummar Hausa TV.